ta kawo wannan a matsayin abun lura. Idan za ka yi aure, kada idan ka ya rufe ka afka ma wanda ba daidai da kai ba. Ina ba da misali saboda kuna course ɗaya, kana ganin za ku shiga aji ɗaya ku zauna a yi maku lecture, kila ba ka fi ta iyawa, kai ne kake ma koya mata wani abu, ka ɗauka kai ne kake tutorial ko wani ma kila bodyguard ma kake yi, kana kaza kaza, kana ganin kamar ai daidai kake da ita. To wallahi ka bi a hankali, kila ko ɗan aikin gidansu ba za ka iya ba, za ka iya zama ma ɗan aikin gidansu ba. Saboda haka sai a dai rayuwa a nan makaranta, ɗaliba ce kai ɗalibi ne, kowa ya bi matsayin shi, kar ka yadda wata soyayya ko wani abu ta shiga tsakanin. In za a taimaka ma juna a matsayin ƴan uwa musulmi, almu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. Ku dinga umarni da aiki mai kyau, kuna hana juna mummuna aiki, shikenan. Amma kada ka yadda ka sa soyayya ta a cikin zuciyarka. In ba haka ba sai ranka, sai zuciyarka ba fashewa za ta yi ba, fatattakewa za ta yi. Saboda haka ka natsu. To irin wannan ake lura da shi, shine kufa, shine kafa'a. Kuma fa irin wannan fa sai fa ka natsu za ka gane wannan. In ba haka ba za ka ga me bambancin ga kunan kuna karatun course ɗaya, ka ma fi ta ganewa, kila yanzu ka ma fi ita iya goge riga, kai goge riga kake da sauransu. Irin wannan sai ka natsu. Shine malam yace wa qadra al-islam nahiyatul kafa'a. Musulunci ya kula da irin wannan matsayi na kafa'a, daidaito dinnan, bizzawaji wajen yin aure, siyanatan li karamatil mar'a min an tuhan, dan kare mutuncin mace, karamcin mace, dan kada a wulakanta ta. Idan mace ta fito daga babban gida, aka aurar da ita wajen wani wuri inda bai kai matsayin da ga inda rayuwarta ta tashi, rayuwarta yadda ta tashi, man da take shafawa ma kila aka baka dama ka so irin man nan, sai ka kilace Zariya baka samu irin man nan ba. To ta tashi irin wannan rayuwa, sai kuma aka canza mata rayuwa, sai aka kawo, in aka samu man kaɗe ko basilin ko dangwaliya ba a sha ba. Kai ka san an kuɓa a ɗabi'a, za ka ga hankalinta ba zai kwanta. Wannan soyayyar da kake gani ana yi, ai tana so, ai kaza kaza, ɗan lokaci ne. Soyayyar da ta ɗan wuce wannan lokacin, soyayya da ta ɗan wuce wannan lokacin, aka kai ainihi za a fahimci, za a yi zaman ƙeƙe da ƙeƙe, to a lokacin ne za a gane kuskure. Dan soyayya kila ba ta wuce 'yan watanni na farko ba, ko ɗan shekara ɗaya na farko ko makamancin wannan. Amma da zarar ta tafi aka dawo ƙeƙe da ƙeƙe, to nan kowa zai gane kuran shi. Ita za ta gane kuranta da ta ma yadda ta aure ka, kai ma za ka gane ashe ban ko kuskure ba da na ayi wannan. To kaga maimakon kada ayi wannan, shi yasa musulunci ya kawo maganan kafa'a dinnan a lura da ita. Wa hifazan ala huquqiha, sannan kuma dan ya zama kariya akan haƙƙin ita matar, dan ya zama kariya ne ga haƙƙinta. Dan wajen kare haƙƙinta ne, akwai waɗanda idan gidansu an saba ana kalaci da ƙwai da farfesu, kai kuma kwakwa da ƙosai in ya samu, ko to in ba za ta iya shan kwakwa da ƙosai ba, aka sauko, ba dole sai an sauko da ita ta zo tana shan kwakwa da ƙosai ba. In ko ta yadda ta dawo matsayinka, kamar ta ajiye matsayinta kenan, ta dawo shan kwakwa da ƙosai. Ba in dai har ta san matsayinka, ta yadda ta aure ka a haka, to ta bar matsayinta ne, ta sauko matsayinka. To kuma irin wannan ba kasafai ake ɗorewa a haka ba. Ba kasafai ake ɗorewa a haka ba. Haƙuri za ka yi ka batta ta auri wanda za ta dinga cin farfesu da dankalin turawa. Kai kuma sai ka samu wata wadda in ka ba ta kwakwa da ƙosai daɗi za ta ji. Kila gidansu dama in tuwo ya kwana ne ake ci, in bai kwana ba ƙarshenta haƙuri ake, ko kuma abin da ya samu kawai ake. Ka gani, sai a in ba ana kallon aure a matsayin rayuwa ce za a shiga fa ta dindindin. Kila yau za a yi auren,
amma za ku shekara 30 tare ko 40 tare ko 50 tare, sai kai imagine me mutum zai iya tolerating har shekara 30 40 50 nan gaba. To shi yasa ake son a ɗora aure a al'amarin gaskiya, kada a sa ƙarya a ciki. To shine malam yace dan a kiyaye haƙoƙinta wa tawfiqan lirabidati zawjiyya, kuma samun kafa'a din nan a samu daidaito yana ƙara ƙarfin igiyar da ke tsakanin aure. Idan an zama daidai da daidai sai kaga an fi mutunta juna, ba wulaƙanta juna, ba ganin wannan ƙasa wannan sama. To za a samu wannan a samu daidaito, a samu ƙwarin igiyar nan ta aure. wadira'an lil mashakilil a'iliyya al-muhtamala, sannan kuma wannan zai tunkuɗe wasu mushkiloli da ake samu a family, a'iliyya na family. Kamar misalin da na bayar, kana nan kana tunanin yau wakila kai ƙaramin ma'aikaci ne, daman kila baka ran asabar baka da aiki, za ka zauna gida, sai ka ji an aiko mata ai za ta raka ƴan uwarta shopping Dubai ko Saudi Arabia za su je. Kaga kai za ka ci janu ne kan ce to ba za a je da ni ba, kuma ni ke auren ko su ke aurenta. Kaga ana samun mushkila ta zamantakewa. To irin wannan mushkilan in aka samu kafa'a, daidaito tsakanin miji da mata, ana magani irin wannan mushkilolin. Sai ka ga gidanta suna mutunta ka. Ƙarshe duk abin da ka tarkata ka bayar na neman aure, sai ka ga an girmama abin da kake yi a gida. Wani ma in ma ka riƙe ta, ko da baka kai masirkanka komai, suna nan suna ganin girman ka, tunda har yanzu ba su ji ɗiyarsu na kukan babu ba, ka riƙe ta da sauransu. To wasu kuma suna tunanin ka auri ɗiyarsu, tunani ake in sallah ya zo ka turo raguna kamar guda 10 ko 20 a kawo na layya, kai kana nan kana faɗa da bakan leda, ina maganar rago yake, ka gani? Sai ka ji ana ce ma, sai ka ga sallah ta matso ana cewa a gida za ta yi sallah.